tun ɗalifa sai faman tafiya nake tun da ƙauyen kurosha nake tafi da kayan nan amma saboda duniya ta lallace na kasa samun ma wanda zai taimaka min yare ne sun lalace ba sa neman albarkar tsofaffi haba jiya kan da a dandali kakka ganda ta bada mamaki Allah jiya dama an daɗe ana wasa jiya ai an kai dare ai ni jiya tun da muka tafi gona ban mu dawo ba sai bayan sallar isha aiki ya rike kan da jiya ta bada mamaki ta yi abin da ake ina ma jiya na je dandali kaga yaran arziki can sun to za su taimaka min yaran albarka kenan baba da ko ne da ko kuma kutuban what a danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu mun gode masoya